kuke so yau ita zan yaba, in faɗo mukamin sanurar huda Allah mu gaba. Duka lamarin da babu kai Allah san baya gaba. Na roƙe ka zai jalali ka horar gaske, faɗi gatan bayi Al-Mustafa. Allah ka yo salati mai yawa ga Muhammadi, a sa'a halaye sahabu da matan murshidi, da albarmar salatin a bani madadi, wanda ka ba wa shehun mutijjani da barhaman da su muke yin koyi shugaba. Ba za na mace sila ta sanin Allahu ba, ai ba za na mace sila ta sanin saboda da ba, ba za na mace da kai ba a ya babban kuma shewa da badalawi a banza da kai ne nake yin koyi. Wane ya kai mijin Khadija to abban Fatima, an musa babu mai gidansa Aliyu na Adama, da zuwanka ne duk halin da dai maka sallama, kai maraba da kai imajin zunubi ya kai ya mace jin bayi. Mala'iku sun bishara da zuwanka sayyadi, haka na tsirai da dabbobi ya ahadi, suna ta yi wa kowa jini da murshini. Ranar da ka zo ne a yaɗar amina ka zo da sabon juyi Al-Mustafa. Gazatiyar Muhammad ta cika duniya, wallahi dukkan halitta sai da tawaiwaya. Yau halifai ilahu ga sha'anin wata nahiya, bayyanar ka ta zo da binne ba ta kowa bagatan bayi Al-Mustafa. Gadikan Abdul Mutallab ya zo shugaba, haka sayyadi Abdullahi ya mai martaba, ɗan kinana da ya zo gare mu yi masa maraba. Yau mun yi bakon da har ana ke duniya makamar sa al-Muqtari Al-Mustafa. Da zuwanka ne ka raba mu da shirka martani, ka ce mu bauta wa Allah shi ɗaya ne gwani. Sayyidi Abubakar shi ne na farkon magani, ya ga suka taka sai Allah ya yi mai mukami daban da na bayi. Akwai sahabbai mabambanta da yawa tuni, suka yi mazatan da ya wuce ƙarfin hankali, sun ba da rayuwarsu domin kai mu bajjali. Bacin ka lafiya ya furin su gaba daya, ko da suna wani hali Al-Mustafa. Dubar jini kamala wa ya kai sirikin hali, nutsuwa da haƙuri wane ya kai na munzali. Akwai Jubairu wanda ya yi magana kan adali, a nan za ku san ma'aiki ya zargi tunani.